Allah ya ubangiji, Allah ka cire min san madari, Allah ka cire min san madari, Allah ka cire min san madari. San madari bala'i ne kai, kiɗan ma na haƙura na daina ji. Wai tsabar renin hankali in gwanda madar jakai ne da ƙiƙai. Wai wannan yaran rais, wai da an yi haka kama an yaba da aljanu suke gwalba mutanen nan da firingit fa. Kai wallahi ni da madara har abada. Kai Barcelona ma fa na ɗanmu za su yi, wallahi na sare, idan ba na sare na ɗanmu za su yi ba Allah ya tsina. Kaga yau na zo cikin makarantar nan na ɓuya saboda yaran nan ɗan hau ne ɗan mage tsuwa don jiya iyan kulin ma da yake mun. Yanzu bari in samu location ɓuya, kai ya zo ya same ni, ya zo ya ta mun ihun nan nahi na bala'i. Allah Ubangiji ka cire mun san madari. Halatin ɗin nan ku gani iya zuwa da ya samu kotuwa ya makala mai da ya ƙara samun firintin ya ƙara makala mai hammatar raga. Ai yau he mun je gunta waje mun nuna mu ba su annihi bane Arsenal, ko zo mu je yau he mun nuna mu ba su annihi bane ba. Allah rais ba sai da makala mai wallahi Allah. Zo mu je gun shi. Ka ba ta dawo ya Arsenal, ka ba ta dawo zuwa mi da ita abu da bola kai shi ka ba ta dawo ya Arsenal, ka ba ta dawo ya Arsenal, ka ba ta dawo abu da bola Wow, ka ci kuka mai da